Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da zuwa Farm Media Tech. A yau za mu shiga PalmPay domin nuna yadda ake fidda security plugin. Da farko mutum zai shiga PalmPay application. Yana buɗewa zai kawo ka wuri kamar haka. Idan ya kawo ka wuri kamar haka, to sai ka shiga a home. Za ka koma home sai ka shiga OK card. In ka shiga OK card sai ka taɓa layuka guda uku na hannun dama ga su can a sama, sai ka shiga security plugin setting. In ka shiga security plugin setting zai kawo ka wuri kamar haka. Sai ka scrolling down sai ka shiga request removal. Idan ka shiga request removal, to yanzu ga bayanai nan sun rubuta under request removal, mutum zai iya karanta. Bayan mutum ya gama karanta duka bayani na ɗaya, bayani na biyu, bayani na uku, bayani na huɗu, sai mutum ya taɓa submit. Kana taɓa submit sai ka taɓa confirm. Idan ka taɓa confirm sai ya nuna ma zai fita bayan wasu mintuka, amma yawanci yana fita daidai wannan lokacin ne. Wannan shine yadda ake fidda security plugin a PalmPay. Gashi nan sun sa approval successful, ya riga ya fita kenan. Security plugin wani software ne da PalmPay suke sanya wa mutum a wayar shi a duk lokacin da ya activating na OK card, wato idan mutum ya kunna OK card a wayar shi. Shi kuma OK card wani kati ne wanda PalmPay suke ba mutum. Idan ya kunna shi to za su ba mutum overdraft a account ɗin shi, amma sai in mutum ya kasance yana saka kuɗi a ciki. Muddin kana saka kuɗi a ciki to za su baka overdraft a account ɗinka. Idan ka sa kuɗi sai ka maida musu kuɗinsu, amma suna sa deadline. Mun gode.